koko, gafara koko, gafara koko. Tunda mun taɓa mun ji fura. Shi mutunci garayensa mun sani yayi kuɗi mu zaɓe APC din Najeriya talaka. Gafara koko. Tunda mun taɓa mun yi fura. Shi mutunci ƙarshen sa mun sani ya fi kuɗi mu zaɓe APC din Najeriya talakawa. Gafara koko. Tunda mun taɓa mun yi fura. Shi mutunci ƙarshen sa mun sani ya fi kuɗi mu zaɓe APC din Najeriya talakawa. Da bada sunan Allahu wahidin sarkina, na kirayi gwani jalla san madingata wanda ya yi dare kuma ubangiji ya rana, ya yi wuta mai zahi da ka taɓa sai kura, ya yi gwazar ma kuma ubangiji ya tana, ya yi sala gwani dan abubakar gwarzona, ya yi yo ali idris ka ji babban suna, ya yi hasan hadda husainu kun sani yayana, ya yi yo ummi da umma na rike matana, ya kaji babalawan zulu duniya ya suna. A yanzu Allah ya nufe ni na shirin kayana za na birnin Jalingo ko jihar Adama. Gafara koko. Tunda mun taɓa mun yi fura. Shi mutunci ƙarshen sa mun sani ya fi kuɗi mu zaɓe APC din Najeriya talakawa. Ɗo salati gun Mustapha macecin kwa, Rasulu manzon Allahu kaji ƙarshen baiwa. Ɗan abi na biyayyen mu innuwar talakawa. Ɗa mai ceto na alahira rantsewa. Idan ka ce annabu dole ne muna gaggawa. Kwarai buri za sanyin sa ya hiran da ta ruwa. Rasulu manzon Allahu kaji ƙarshen baiwa. Mijin Khadija mijin Aisha macecin kwa. Ko da raina ko babu na mace na gawa. Ba za na bar shi ba manzon Ubangiji har tsewa. A ko ina na bana kama innuwar talakawa. Rasulu manzon Allahu ya fi baban kowa. Gafara koko. Tunda mun taɓa mun yi fura. Shi mutunci ƙarshen sa mun sani ya fi kuɗi mu zaɓe APC din Najeriya talakawa. Ina matasan mu ku sake azama ya fi sauki. Muna kasar mama duka sun saka makurki. Duk farare a cikin mu sun dafe sun yi baki. A nan Abuja da na zo da kyar na samu masauki. Leburanci da na zo da kyar na samu na kwaki. Na je na kwanta barci amma nake ta mafarki. Fagen gudu doki dole ya wuce dan jaki. A busa algaita dole sai gidajen sarki. A zahirin abu na ganshi ya wuce na mafarki. Fage na karfi da akwai shi in ka samu sadauki. Muna faɗin gyara kungiyar macuta sun ji suna ta kwashe kuɗin yan Najeriya talakawa. Gafara koko. Tunda mun taɓa mun yi kura. Shi mutunci ƙarshen sa mun sani ya fi kuɗi mu zaɓe APC din Najeriya talakawa. Ruwa na bambo a ƙasar mu sun hana mu makoshi. Ka duwo ne ba a ƙasar mu ta gushe sai haushi. Waje da lema kun san anan akan sandan shi. Batu na tsoka ko duk a duniya ga rabishi. A shakati ba ta kwarai da ka taɓa sai laushi. Akwai turare ko zo shi domin kanshi. Muna da ran mama duk da kyar muke lumfashi. Batu na takin noman mu an rasa sai haushi. Kakan manoma sun bar shi sun gume su yi bishi. Wanda ke nema ko rabo ake sai da shi. Ka duba hanya ta ɓaci sai kawai ta jawo shi. Babu aikin yi 'yan Najeriya talaka. Gafara koko. Tunda mun taɓa mun yi kura. Shi mutunci ƙarshen sa mun sani ya fi kuɗi mu zaɓe APC din Najeriya talakawa. Kai faɗa a cika babu gardamar talakawa. Babu mai kushe ko kwa hasada sewawa. Babu tsoro a wajen kuna sani katsinawa. A baka kyauta ba gori sai jihar Adamawa. A kasuwanci da na binkita na samu kanawa. A ɓangaren noma yau baka ji babbar giwa. Kuɗi da wanka ka gansu in ka samu jasawa. Rufin asiri da kuɗi ka je jihar Gombawa. A tara 'yan boko ai Kaduna ce ta hikowa. Ƙasar Jigawa ya zama da lafiya ce bewa. Su mutanen kehidi a duniya sun ruwa fage na addini dole na yi kiran safatawa. Gafara koko. Tunda mun taɓa mun yi kura. Shi mutunci ƙarshen sa mun sani ya fi kuɗi mu zaɓe APC din Najeriya talakawa. Idan ka je Borno ko ina ana barbarci. A baka masa ka ci babu gardama sai bauchi. Ka je ka bayar sa ko ina suna turanci. Idan ka ganka a Jalingo ka kure hillanci. A can a zambar ƙarya ka je ka kai ganganci. Kana ganin mutumin Yoba ya wuce ƙawanci. Jiha ta Naija da na je ta na yi zancen zuci. Cikin guda ba komi da ka taɓa sai kirci.
marowaci ko a ina da kun haɗe sai kunci ka duba kasa da ganin ta kaga ƙarshen bacci a can a ribar da na ja a can na koyi banci a gaida Lagos sunan kuma kawai Yarbawa Gafara koko tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya bu kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. batu na canji Allahu ya yi nufi ta zo ta na kirayi maza duka na haɗa har mata mu zaɓi APC din Najeriya garaita idan jini ka fi so sai ka je da ba ta mahauta an koyan gace sai ka je gurin yan mata ina kiran jama'a don kusan irin manuwata a ɓangaren gyara ta mu ta wuce terata mu zaɓi APC babu gardamar makaranta za ta kyautata na ulma har gidajen mata har idan ta hau babu gardamar makaranta tituna har da ruwa ta gigina don gata a tona bohol birni da ƙauyuka don na ruwa Gafara koko tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya bu kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. wajen masuta sai dai ku je ku ba da ni ba ba za na je na bi ƙaryar tsiya ta ruɗa ni ba kuna ta gaba da ilahu kun yi ba daidai ba ina buƙatar sabo amma fa ba tsoho ba amma fa tsohon na adana shi ban jefar ba na fi so na ci na tsar amma fa ban karni ba na fi son nama tun da sahe baki ba ina ta kalmomi kila wani bai gano ba ina ta waƙar ban wake jijige bango ba wura gwamnan yau ba ka yi ba karya ba ashe makamun makiyanka sun aje sun tuba babu mai kushe ko ko hasada sai wawa Gafara koko tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya bu kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. Bazazzagi na gani za ya zo Kano da mata su tara mata a gidansu su hakan ne gata ba ruwansu da komi a duniya sai mata amma Kano ciniki inda sahe ne makaranta bazazzagi shine katurin gudo don mata a kasuwanci kun san garin Kano ya rata ku ji ni dangi na kuma ku san irin manuwata a tsara waka ta yi babu gardama sai shata ka samu ƙauye da kuɗi a duniya sai beta ƙasar su da mazajen su har zuwa yan mata ba ruwansu da ƙarya da gulma balle keta akwai karamci lallai don ka samu farawa Gafara koko tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya bu kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. a saci kalwa da tumatirin miya sai bera a ci zali a yi dawo kun sani sai kura kamar su gyare shirman su yayi yawa sai kara amma macuta cutar ku ta yi yawa sai karara waje da alkali dole nan akan kai kara da ka ci ka sha a gaban ka ka rage kai saura ka daina ɗiba haka don ku ka ci babbar mara ka bani koko na sha inda rana ne ga raura ku daina cutar ku ta yi yawa sai karara kuna ta aure ba dan diya ba domin gara na ci na sha alhamdu na rage na yi saura babu mai ja da fadar ubangiji sewa Gafara koko tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya bu kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. daina zagin ma ko ina mawaka ya fi ake ba zaɗi har idan aka yi ma zafi mu mawaka bakin mu ya furan damar bi a ɓangaren duka kila ya musanda zafi mai gijin ruwa ɗan garba na sani sai kifi mu kama APC babu gardamatin garbi mu bar wuta kar mu shige ta sun haɗa ta zafi rijiyar kuma cuta da kun haɗa ta zurfi ku je ku binne na ba ku shawara shebi ka sa a mota ka biya su ya fi koren jimfi mu daina wasa da bakar ubangiji shi yafi idan na rai wata ran dole man kasance gawa Gafara koko tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya bu kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. a yanzu haka ta tashi ta wuce ta yi guru ina makaho na baka shawara har guru ku daina zagin sawunsa ne nihi na baro akan ka kihi dole sai masincin taru waje da kura ka san da ka wuce sai gururu dubin masoya na sai batu suke sun ki shiru suna ta cewa almajirin mawaka na guru ana ta waƙoƙi ni kwana take na shiru fage na labari sai ba da zikare dan zuru fage na waka na kankaɗe mawaƙin turu babu laya fadar ubangiji ko guru babu mai face in ubangiji ya baiwa Gafara koko tunda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya bu kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. a ɗora kaya sannan a hau bisan shekoro a ɗora indararo duk a duniya sai soro a yau sahur da guri duk a duniya sai gauro a
cakuda a ci sannan da lafiya sai gero a tsaftace a gida ta mu shawarar har kwararo ga sabuwar waka jallaye nufi na faro ga masu zargin an karkaɗe ni to kuma karo ina da waƙoƙi jallaye nufin na kwararo ina da sunayen yan halaliya na jero masu ƙauna da kula da matsalar talakawa Gafara koko inda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. a yanzu waka ta tayi sai gurin gwarzona jinin sharifai baka san ɗumi ba balle kuna dutsen cikin roba ka ya mu sai ba domin rana maka da ɗan gairan dole na ya ba gwarzona fage na kyauta wallahi kafu wancan suna batun siyasa bana o'a ta ɓare sai gona bura gwamnan yau bana ya ba gwarzona fage na alkawari duk a duniya kai suna idan ya ce zai mana aika man yana hannuna muka da bibi ga don abun nufi gwarzona ka duba lamba ta kuma ka je zuwa suna na gaban kujera bana ma na je gabas dan baiwa Gafara koko inda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. bura gwamnan yau bana yi kiran dan baiwa ka sake zarcewa tun da ka rike talakawa babu mai kushe ko ko hasada sewawa ba ruwanka da halin su na sani cutawa kai bukatar ka kau da matsalar talakawa ka rike Allah rabuwa shirin dan baiwa ga mai bukatar kifi ya je da ba ta kurawa ga mai bukatar aiki ya zo jihar dan baiwa babu mai ja da fadar ubangiji cewa sha'aibu dikos gwarzon muna ya ba lalle ma sha'aibu dikos kaunar ka da yake jan lalle yana ta murna da tun da ka rike talakawa Gafara koko inda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. abubakar di aljar mu kayi kwazo kai ma masu kunne na jinjina ka balle kurma ka bani kyauta ogan mu yayi mai dan dama na je wajen dikos dan halaliya ne shi ma sha'aibu amshi gwani babu hasada ko gulma sha'aibu waƙar gana kammala tana kawo ma ina sama'ila zauna da lafiya laukai ma akwai ayaga kada dai na je ni na bambara ma ma'aikatan dubuti yan halaliya ne su ma hali na karɓar bakin su na yaba lalle ma sha'aibu dikos gwarzon mu ya yaba kuma shi ma yana ta murna dan jarma ya rike talakawa Gafara koko inda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. Gafara koko inda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. kai da ya sassin yau ba ya yi kwazo shi ma gwanin mu babu gwani rabu ya tsare gwarzona ko dare ne ogan mu na yaba ko rana baba ya sassi duk a duniya kai suna ina buƙatar ka ji tambari nufi ta kena gaban kujera rabu ya nufi gwarzona wajen faɗa a cika babu gardama gwarzona injiniya baban ku zo ka tamburan bargima ga ɗan almajiri yana ban girma ka ce da garba ya nemo ni lokuta su zo su idan na zo garba ya bani dunkule jib kaban kujera bana ma na je gabas dan baiwa Gafara koko inda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. dan jika shi kaɗan kuma ya hawa hakan sai kwaki ka ɗaura kayan ka ya tada gardama sai jaki ya tada rangon duk a duniya sai gwanki ku kyala koko babban abin zubi sai masaki mu zaɓi APC tun da safe domin sauki muna gidan mu bari yan hajijiya sun bi baki ku daina wasa da fadar ubangiji shefi abu su algaita dole sai gidajen sarki muna kiran jama'a duk ku zo ku domin sauki Ahmad Bola namu na ba gwarzona ka ce da baba tanar namu na ba lalle ma haɗa da mu bagaladi masu rike talakawa Gafara koko inda mun taɓa mun yi kura shi mutunci karshen saman sani ya fi kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa. Rirrikan zakara na gada kire yake makoyi fage na kyauta ya sala ni sani na yayi waɗansu sun ki faɗar rabu sun buzancen bayi shi kwa sala abu rabu in yace sai yayi
kai zaman ka da ramdan Abubakar dan kayi idan ta bare ce babu gardama sai kayi ba ruwanka da kushe da hasadar mu bayi babu zabi gun dan Abubakar sai sanyi suna da kara dan filla in yace sai yayi ka ji misala Abu kila na zame ma nauyi ka kai ni gun gwamnan Yoba shawara ce nayi na je gaban sa na dan bayi shawarar gaggawa inda mun taba mun yi kura shi mutunci karshen sa mun sani ya bu kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa a yanzu akar ta yi sai gurin gwarzona ina bukar dauda jallaye nufin kai suna ka kara mulkin ka kaf da lafiya gwarzona ba za a yanka ba ubangiji yaran suna mu gyara takin mu ma'adana shi da mun gona muna bukai kuce mu da ku muna ban kwana mu muna inuwa ku kun kasance rana muna bukan ga masaukin ku lahira sai kuna a barka tilas ogan mu kaji toron bauna ka taimake ni bukartun a duniya gwarzona ina ta yin addu'a don ka san irin kuka na mai gida na kwari kila ya zube an yi ruwa gafara koko inda mun taba mun yi kura shi mutunci karshen sa mun sani ya bu kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa garin masoyin ka kaje shi ba fa nisa duk da nisan sa ka gan shi ya zame kusa mu je mu yo bargwar zuwa can jihar nisa mai malaji ko jarumi madaukin fansa mai badawa mai filla na hada har hausa ina ganin gora guda na kaula domin farsa ma'aisa da ku yi ogan mu ya wuce nisa zuciyar ku ta fir'auna kuma bakin musa da mai bidar barci babu gardama sai kasa a bangare na farai dole sai madaukin fansa mai malabo nugonin mu ya wuce nisa kokarin da yake diga bangaren talakawa gafara koko inda mun taba mun yi kura shi mutunci karshen sa mun sani ya bu kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa shi kitan baji na san shi sai fulanin asali na kiran hulolin mu har zuwa dan kwali a tsaga bulle wadata sai mahaucin asali ku bar ni zan bude har idan na samu makulli shi dabino masanansa ne suke makilili martabar hula dole ta wuce dan kwali masu jaki kuwa aure su sukan sai cali bai faɗa ya cika babu gardama sai wali fagen mutunci ogan mu ni sani na kayi dan shaci ma ina baka shawara ta wali ka bani kyauta ogan mu matsala ta fili mai gida na kasa kila ya kife an yi ruwa gafara koko inda mun taba mun yi kura shi mutunci karshen sa mun sani ya bu kuɗi mu zaɓi APC din Najeriya talakawa kudi da mulki Allahu wahidin ya bayar dukkanin mazai yayi ubangiji ya bayar masu karya ku da hasada mun kayar malami nutsuwa har da tarbiya ya koyar magai da baba bane san da tarbiya ka koyar ka bani mota wancan da kan sani na kayar rashin kudi shine babu ta saka na